Arewa wanted. labari waya zami na koko ya gagare mu balle akin yi babu shi ma a garin mu shugabanni kasu kishi wallahi yin wani ke ji ba wanda zamu je gidansu bari da inda ba da wallahi ba ci niki zaka shin gare ki nan baba wallahi ba ci niki gida baba ina ka je gida ba zagin ka a ce ka kawo ba yaran baya karewa da kai da dan ƙauyen nan bib da ku yanzu na fara har da kai dan karera in ka kai ayyin ma hadari ne ma a garin nan ma ai ruwan ne cin mana gwana mu bannan wuce ya wuce kai aka yi wallahi an sace mun kuɗi kai an sace ma kuɗi ka shi ji aljuna ma a da Allah ma kana da kuma karina karina mu kai da zamu kai kuɗi ka bi mu sana'a ne wa ka mu sana'a kai da kace ya sai za ka ce ka fi mu sana'a ka ta ka ba shi kana da kuma karina kai za ka ba shi sai gaskiya lamarin ka da rena mu wai yarin nan wajen nan kaji me yake ga mana yana mutane wayo mu kamun mu shigo cikin mece mai an yi sata wane ne wannan kare na mutane wayo da kwanciya ba kowane ya dauke mun naira 100 wane ne wannan gashi nan kwanciya da ba kowane ya dauke mun naira 100 sati na biyu ina aiki da saka ban san wannan 100 duk barayi suka tara barayi kuka tara amanya kare na mutane wayo Allah wallahi ma bacci ne wani aka fi sana'a kai a ban fi ku sana'a ba kuma ma yanzu da za a duba ko a lokacin da akwai gajiya kai dai bar baba kai aiki was it featuring LK5 dole ya training ni fans ban jin ku aina ina lillahi wa inna ilaihi kai me amun sata wallahi wanda kudi na ba wallahi la ilaha illallah wai inna lillahi wallahi an sace mun gwani wallahi an mun sata amma yanzu kaji da nace an mun tawo me kace kai ma ƙarya kace ba abun da me inna lillahi na bar kudi na anan amma wallahi ban ga wayata Allah ya kara Allah ya kara da aka mun cewa bugun ƙarya ne Allah ya mataki wallahi da muke bakin nan amma ne ya tashi mu akwai mutum ɗaya fa amma dan gidan akwai amma ya kai akwai mutum ɗaya tare da shi aka fara bacci ne baccin kwarki ma tare da shi aka fara bacci haka ne haka ne gaskiya ba idan aka dawo zaman majalisa kuna ji ko kafin ya fara bacci ni zan fara bacci kuma shi mu bari ya fara bacci karshe ko ya fara bacci a sai mu mamaye shi mu kin bacci wallahi haka za amma ba ka san me ya la alƙali san me ni ba babban baki cikin na irin sai na yi ba na yi musu kwata magana a ina zama nan muna neman barawa ne dan amma Allah idan kusa kama shi Allah ya samu kama sa yana kamar muna cikin fari Allah kunci azami ina kuwa kai to kwanta mu wallahi ba mai da kana mai da Allah ne kama Allah ya tura maka fadowa ga yara mai rike ya kai ka san barawo wayar ka kai kake ba fadowa ga